samun alamar dace ne ga ruwan su shi shakka Muhammadu sun jirar waje abada Allah ne kashe ana shi Muhammadu ya murshidi da nake jira munan halattu yana rauba mu ga ubanmu cikin faida shi ne ya warkar da zukatan mu muka samu son manzan Allah in ba mu kai shirme bakin kanu da zasa tuntunan rola ko mutuwa san batar ne ya da kusai na haula ya murshidi da nake jira shuki asara ya murshidi da nake jira ita gaskiya idan ta fito jinka ya zama da dole shaka Muhammadi ba wanda